yanzu fi sabilillahi ina matarka in ce maka ina jin yunwa ka zo ka kawo min wai biredi da lemu da tsohon daren nan ka kawo min ina laifin ka kawo min dan kaza to yanzu abin da za a yi fara ci to ai yanzu wannan ai duk ba matsala bane ba dan na kawo biredi ko ba haka ba ni yanzu da dai abin da ya kawo ki da kawai da ke ci biredi dai ko ba haka ba to kai fara cin biredi to dai haka aka so har da raba shi guda biyu biredi gama ci ka cinye wancan mu je cin mana ko ba haka waye zai ci waye zai ci din mana ko ake na kawo dama ne to shi da na ce ka gama cinye wannan din sai ka hau kan wannan zan bude maka ma ai saboda ina kaunar ka ina son ka I love you nake yi ai I love you ka gane I love you gashi na I love you. Da zaki taimaka tunda ke na hado ka. I love you. Ina son ka kana so na. Allah ki taimaka. Ka ci mana. Ka ci mana. Ka cinye wannan nanuka ka kara. Ga sunan suna da yawa ba gani ba. An ya ide ni kuma haka. Ai sai ka cinye biredin nan tas a cikin gidan nan. Ki dai taimaka min dai. In taimaka maka. Ina mai takarin kuma kawo wannan kamfani sai da ke. Ni da Okay. Dama shi sa ko ku maza dama aka ce muku mana ba kai ba ku da adalci ka je ka ciko cikinka a waje ko ba haka bane ba ni kuma ka zo ka siyo min biredi da lemu don haka ni ba zan ci biredi da lemu ba yadda ka siyo sai ka cinye biredin nan tas gashi a gabanka a wajen ma ni ma biredi da lemu ne dama an ce ai duk abin da ka ci a waje ai ka kawo gida sai ka karasa shi ka kara to mana yanzu ai na riga na ci ina son ka kana so na kan zuwa an jima ka ce yunwa ka ci dai ai ba yaro bane ba na riga na ci a wannan a'a to ai a guri na ai dan jariri ne kai ai jariri ne kai ka ci biredi da lemu dan Allah a ce maka tunda sai na hado fanin sai maka ga shi ba ka ci mana ni fa ina son na fi son in ga ka koshi kayi dimurmur ai misali kowa ya kalle ka ya san ba kebura a jikinka gaskiya dai da mun ko ga ko kebura gaba da baya ko da mun sha a baya din nan a ni wallahi ba kebura a jikina kebur dina kwaya ɗaya rage mu kwaya ɗaya ne bai tsinke ba kwaya ɗaya rage kuma shine mai azabar wahala kuma har yanzu bai fita ba Allah ya kiyaye ka karasa ka ci gaba Allah ki taimaka ki ni ya ishe ni wannan ya haƙuri ni ba baran ci wannan abu ne dan ke na su ni baran ci ba yau ko fefa a iya abin da zan iya yi kenan